ka faɗi. Ina yarinya a gidan Alhaji Balatan wanda ta je karatu. Oke, na gane ta. Ta binni. Ina gane ta yarinya. Ai ko ta zo da wata shawara. Kai. Ruwa mai kyau. Sabida Allah. To na so a ce na je in ni ma dai abun nan din ka je gadi. A ƙware kan. To na san ka mutuni na. To hidima ce ta hekari na yarinya gaskiya ta boko ce. Allah. Wanka. Kuma ka ga mu yanayin kayan gasu nan. Ba da kawai ba matsala. Amma ka san waye ne ke wannan aikin? Waye fa kike gani? Malam Koki a jira shi. Kai. To bari mu jira shi. Hai. Masta ka shigo? Baba ka san menene? Sai ka faɗi. Ani tunda aka ce min ka zo gida ne ma na ce to ko mutumin bai zuwa min daga kazamin labari. Har dai zan ganka da mugun labari zan ga. Ka san ni dai inda ne neme ka akwai abin da nake son tabbatar ba da shi. Allah. Ka san me? A'a. Ina yarinya a gidan Alhaji Bala. Wacce ta je birni karatu. Ai ta zo da wata zazzafan yarinya. Baba ni kaina na so in ce to idan. Ai ya zai ka je mata haka ai ba za ta kula ka ba. Ai wannan sai dai mu din. Ni ma abin da duba din kenan nace kai za ka. Wannan wandan shine kawai yake bani matsala amma banda haka ai ga kaya wanka dai iya wanka ai. To ya baba za mu billa din ne ko ko ya mana. To me za mu tsaya jira zo mu je. Ai ni shayin ma kai na koshi. Ai tun da na ji labarin wannan zazzafan shayin ma ni na koshi. Ina Lipsy kawai ki take? Tana ciki a kwanci. Ok, bata tashi bacci ba? To ya kamata a ce yanzu lokacin cin abincin ki yayi, kin san dadin ki ya ce abin ga ki daina zama da yunwa. Kin ji? Ki je ki dauka abinci ku ci da ke da kawai. Saboda mun yi waya da shi gobe ya ce yana nan zuwa insha Allah. Da gaske mama? Insha Allah mun yi waya da shi ya ce yana nan zuwa. Kai, insha Allah. Amin. Kai aka aiko ka kira ni, nawa da ya aiko ka kira ni? Ai ni ne na zo ni da abokina ba ki gan mu bane? Kuka zo gurin wa? Wadanki. To ina jin ka. Me ya kawo ka? Ai ni dai da farko haifaffen nan garin ne. Kuma ni ma ina da karatun boko bakin gwargwaro. Da yake gani na nan dan boko ne ni ma. To shine naji an ce an yi bakin dan boko a garin sai na ce to tunda na ga tafiyan mu za ta yi daya bari in zo in same ku. Sai mu ga yadda za a yi kin gani da ke shi kuma abokina shi ma tsaya me level ɗinka a karatun me level ɗinka to da farko dai na kammala firamare ta a nan garin da na ga karatun ƙauye ba zai yi min tasiri ba sai na fita birni na je a can na diploma. Waye babanka a garin nan? Ai gwara ka fara gaya min waye ubanka a garin nan in ji sai in tsaya in ji ko zan iya sauraron ka. Ni dan Alhaji Jambanga ne. Har dai kin san Alhaji Jambanga. Marigayi mai mutuwa to ni dan shi ne. Kuma an rasa an ban mana jakuna sun kai guda 40. Ana raba gado zan yi odan nawa in kai su Obalo. Abinda Allah ya sa aka bani dan sai F2O. Kai Allah ta rufe min baki. Garin naku da ko gurin shakatawa babu. Tunda na zo garin da nake fama kawata ta. Kaji abokina? Mu ne ko muke da wajen shakatawa. In kai ki? Tsaya. Jakuna nawa zaka dauka ka siyar? Ka kawo mun gaba ɗayan su zan sai da su har dai zan mallake ki. Iya wanda zaka siyar kai ka kawo mun kuɗi ne nan gidan kafin in tafi su nake magana. Yanzu dai mu je in kai ki wajen hutu wajen shakatawan mu na nan garin ki ga wajen hutu mai kyau. Domin Allah? Wallahi muna da wuraren hutawa. To bara mu shiga gida mu ne manyan yara fa a garin nan. Mu dole duk wanda zai yi wata tafiya dole ne sai ya yi ta da mu. Kawata ya kamata bara mu shiga gida mu canzo wanka. Mu zo mu tafi ya kamata kai ma ka dan je ka canza wa'innan kayan na jikinka ko za ka je can diploma ne ka dauko kayan da ka bari ka shirya a je a tattara kuɗi a yanzu wannan kayan bai yi ba na canza wasu bara dai mu shiga gida mu fito to yanzu na canzo kaya a ce wannan wankan yanzu bai yi mata ba sai na canza wani wanka abokina kuma ka san na kura a dakata to gaskiya haka ne kuma yariyar nan tsakani ga Allah kaga dai yan binni ce kuma yan boko ce babban yariya ce to yanzu me ya mafita
kai ma ka san ai ba za ta so ka a haka da wannan ka. To me ya mafita abokina? Akwai wata magana zo ka. Allah kai shi yasa nake ka kai ne kawai za ka yi man wannan. Assalamu alaikum. Hello? Okay, to bara ga mana yanzu nan za mu canza kaya mu fito. Oh, hello. Kana bakin kasuwa? To ga mana zuwa bakin kasuwa. To bara mu dan canza kaya yanzu za mu fito. Okay, to ba damuwa. Kawata kin san waye? Wannan dan ƙaryen ƙauyen naku ne mai yagaggen wandan nan. Ya ce mu fito mu same shi a bakin kasuwa, to bara in je in gani yau da wata ƙarya ya zo mu. Yau in na same shi da wata ƙaryar da ba ita wacce zai sha mamaki. Mu je mu shirya mu ga wani wajen shakatawa zai kai ma akan ne. zai ba mu gefe da gefe ka gaba wanda ya to ban gode ba. Alaikum salam. Ina abokin naka kuma babban yarinya. Ina abokin naka daga ka tawo kai kadai. Wallahi kin san bayi da kayan wanka ne. Kin sa na bar shi. Kike gani ba? To wannan wanda kuma fa da ka saka wannan ne. Wallahi ai wandan shine kawai dama matsala ta. Saboda nayi wanki ne na dan shanya kin gani shine aka dan Dan Allah ya hakuri da wannan maganar taka kai ta shafa. Mu tafi inda za mu yi. Amma ko in na kama barawon wando na wallahi sai kila sare mai kai zan yi. To ai da ma barawon kaya kamata ma a zarge shi ne a saka a soke shi a saman an kawo. Wanda yake sata ka amma in ya tuba ya ayafe mai. Wannan kuma so da shi. Ne kawai baby. Ni jerawa da ke ma. Bayani wancan zaga kuma da gina gari na baban mu. Yawa da kamfani ga biya. Wannan kudi wannan da Ai cewa wai shakatawa ba ai shi ne wannan duk kagaran baban mu ce ba kawai dai kawai lokacin da ya ga dilan nan babban yarinya. A ran nan ma ka zo ka hawo baka biya ba. Na zo na hau ban biya ba. Da na zo na hau ban biya ba nawa ne dama kudin naka? Naira 20 ne ran nan naira 60 kenan. Kana da account number kawo umma ta Me account number? Baka san account number ba? Ni ban sani ba. Kuma shine ka zo ni ba ni talaka ne ka ne. Ka bata waje mana wai sai ka kunya tare ne a gaban ta sai ka tsinka ni. Abokina ga kanin naka da barawan ne saka. Wallahi sai ka cire mun. Wallahi sai ka cire. Sai na cire maka kayanka. Okay ba za ka cire ba? Sai ka cire mun. A'a abun bai kai ga haka ba zan cire. Ai iya hula ce kawai na dauka ba a shanya ba. Ai hula ce dama da wannan an sanan. Kin gane baby? A'a baby. Tsaya ki kuma na baby. Ki je kawai. Wayanda suka satan mun wandona ne shine zan ba su wayannan. Ba na ce miki an sace mun wandon ba. Wandona da suka sace ne nake so in ba su complete su ne matsiyata. Ku ne matsiyata. Yanzu wannan ma yana cire.
wayannan naka ne ban gane naka ba. Ai su ma na sata ne. Na sata a kayan ku na sata? Ai ba a kayan ku. Dan Allah saka. A ba. Ya aka yi ne? Eh. Sanda zuwa gida. Barka da zuwa. An da lafiya. Ya gidan? Lafiya lafiya. Ita wannan wace ce? Kawon Maryam ce da suka dawo hutu, ya Zariya ce. Ka yi haƙuri na manta ban faɗa maka ba. Ina wuni? Lafiya lau. An dawo lafiya? Na'am Alhaji. Kin ga wannan jakan? A kula min da ita. To Alhaji. Kudin karfe ne na 'yan majalisu. To Alhaji. Daloli ne a cikin su. To. Dalolin ma sosai na Amerika. To Alhaji. Dan Allah ki kula min da su. To Alhaji. Akai mun su daki. To ba mu sani. Dole ɗin Amerika? Kuɗi cike da jaka na 'yan majalisu. Na duba daki ban gansa bane. To ni anan na bata da nace bace. Anan kika bata saboda me to? Ya fage miki abin da ke faruwa. Ina yarinyar nan ne? Ina yarinyar nan ne? Maryam. Muna ciki. Ina kawai take ne? Ai ban ganta ba na ma sha tana. A ku duba mun gaskiya ba zai yi ba. Kudi ne nan da na abin da na kamfen ɗin majalisu ba. Yanzu yanzu ka dawo wani ku nemo mu ita gaskiya. Ina waya na ba waya na kai. Ɗauko mu waya na Maryam a daki. Hello, DPO. Lati na ji muryan ka wani irin ba a yanda na saba jin shi ba. Wata yarinya ce SDR ta shigo gida mana gida ta daukan mun jakan kuɗi. Ba kuma ta san garin nan bane, ina son a duba mu ita da kyau garin nan. Zan turo mara wutar ta yanzu nan. Yawwa a cikin aiki ka samun zaɓe na Sajan Dan Bala. Dan na yadda da aikin shi. Haka nake so. Na ji daɗi. Ke kuma ko? Ni Alhaji a'a dan Sajan Bargo. To aiki ya same ka. Ina wannan aminin nan na alajin nan. To shine Essa kawarta ta zo ta kawo cikin gida. Ta sace ma alaji manyan kuɗaɗe a jaka. To saboda haka zan nuna maka hoton yarinyan duk inda za a shiga tashan mota tashan jirgi lungu sako da yadda za ka kawo ƙananan 'yan sandan nan a shiga a fito da ita da inda ya kamata. Ban san wani ya sa muku hannu ku nake so ku yi wannan aiki. Za mu yi kokari ofisa. Kana jin wannan magana ko? Za mu yi kokari. To saboda haka ina son a buga mu wannan aikin. Kika zage ni? Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna Me faru amarya me faru? Kace kika mare ta? Baba ban mare ta ba. Me gida ta ma wannan barki ji kamar yanda uwarki take a gidan nan ita ma haka take a gidan nan. Shine zaki sa hannu ki mare ta? Ce ki ban me gida ya hakuri kaga wannan kiristoci da wannan munafiki ke zaki ban miji. ya hakuri kai hakuri Allah wallahi ba ta mare ta ba
kuke nema. Hello? Alhaji Duna, aikin da ka samu ya kammala, amma na ga alhajin zai ba mu matsala ne, na sa an kawo da shi, na sa an zo da yashi, saboda ita ta san inda kuɗin suke, wata ce ta ɗauke kuɗin. Alhaji daga yau zuwa gobe in ban kama wannan kuɗin ba, to ban cika suna mai asuwaki da rai ba. Ba matsala alhaji, shi kenan, na gode. Kai, ga ta can. Mai kula da haƙƙin Allah, Alhaji Abbas garkuwanci kamshiya, sarkin fili na kurkujen bamu raina kawa. Malam Sallau ina za ka je ne haka kana tafiya kana sambatu gaba ɗaya duk kumbukun koɗe ba kai ba matar ba. Garin Zambari. Gari za ka bari me ya zafi haka? Wannan gari da ya zayi haka noma ina yin abu bai ban samun shi. A gonar ka yanzu baka samun komai? Ba samun komai. Da wanne kalar taki kake amfani? Kowanne ma na gwada bai ba. Kowanne na gwada. Yanzu abin da nake gaya miki ko amarya, ka yi amfani da ɗan su mai enterprises? Ina zan same shi yanzu nan. Zo malam Sallau. Zo. Wannan shine ɗan su mai enterprises da kake gani. Dama na yi maka alƙawarin zan kawo ka kamfani amma ba ɗauka za ka ba. Za ka neme shi ne a shaguna saboda suna da brand. Wannan shine asalin babban kamfanin su da yake a kurkujen Musawa local government, amma ba iya Katsina ba, har wajen Katsina ba state ɗin da babu shi. Har dai ka je kana neman taki, ka ce kana neman ɗan su mai enterprises. Insha Allah tun daga tiya rabin tiya buhu trailer kanta ba abin babu yanda ba za ka samu ba. Shine share hawayen manoman rani na damuna, babu wanda in yi amfani da shi ba zai samu nasara ba a gonar in Allah ya so ya yarda. Sunman Studio Katsina. Malam mai kula da haƙƙin Allah, Alhaji Abbas garkuwanci kamshiya, sarkin fili na kurkujen bamu raina.